maganin sanyi ne sadidan wanda idan yau ka fara amfani da shi in Allah da a cikin awa 2 zuwa awa 3 zai fara maka aiki har zuwa lokacin da zaka zazzagar da sanyin da yake jikinka cikin ikon Allah. Wannan shi yana da sharadi gaskiya tunda har na fitar da kyashi abinda muke karɓar kuɗi da yawa kafin mu ba da shi ko kafin mu hada shi kuma ya zama zan fito in ba da shi to a zahirin gaskiya sai kayi tukuicin da zaka bayar kayi sharing saboda menene saboda dan uwanka shi ma ya amfani wannan maganin yana yi wallahi la shakka fihi kawai ni ban taba bayarwa aka ce bai ba kuma idan ka gwada a yau kai ma zai maka akan sanyi nake magana kowanne iri ne sanyin kashi sanyi mai sa kai matsi kowanne irin sanyi ne kai ko ciwon kafa ne ko ciwon baya ko ciwon kafa ko ciwon baya irin ya dame ka din nan duka ka dauka ka gwada kai da izinin Allah za ka zubar da dukkanin sanyin da yake jiki in ka ga ba ka warke ba to wannan abin ba sanyi bane ka je ka nemi magani ko akwai wani abu da ya haddasa shi la shakka fihi. Sharadin shine idan har baka yi sharing ba idan baka iya sharing baka yi wa annabi salati wallahi in ba haka ba dai zan ce ban bayar ba amma ku yi din saboda al'umma su amfana. Zaka samu kabewa idan ka samu kabewa sai a wanke ta a fere ta a dafa ta da fatan kun san kabewa. Idan aka dafa kabewa ruwan da aka dafa kabewan idan kabewan ta dahu ka tsame ruwan da aka dafa kabewan sai ka samu kanunfari. Idan ka samu kanunfari sai ka samu citta ko danya ko busassa sai ka samu tafarnuwa duka za ka iya dandaka su za kuma ka iya zuba su a haka ka zuba su a cikin wannan ruwan da aka dafa kabewan a ƙara dafawa ya dahu ya tafasa sosai ka tabbatar da ya dahu sai ka tace sai ka dinga sha. Ana yin fitsari tabbas ana fita fitsari sosai wajen zubar da abin da yake cikin ka zaka fita fitsari kar ka ce ka sha ba a gaya maka ba gaskiya zaka fita fitsari amma din Allah da dukkanin wani sanyi na mara na menene kowanne irin infection ne a tattare da kai da izinin Allah ka gwada wannan in Allah da zaka yi min addu'a zaka yi wa iyayena addu'a hatta wanda ya bada wannan sirrin zaka masa addu'a Allah ubangiji subhanahu wataala ya ji kansa da gafara Allah ya gafarta masa mu kuma da muke raye Allah ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da mu. Kabewan da aka dafa ci ake zaka iya cin yanka ɗaya ne yanka biyu ne ka ci da safe ka ci da rana ka ci da daddare